wato Hashimu je an lafta ruwa gaskiya ne malam. kuma da muka samu gwanayen nan suka zo suka dauke wuta me fa Jairai ba na lego ta dan lungun nan sai na ga wani ya yi ta guraren gidan. Assalamu alaikum. wa alaikum salam. Kawo. Na kwana kawo. na kwana lafiya lau ya gida Na kwana biyu. lafiya lau ya yan uwan naka Lafiya lau wallahi. Wa lafiya. ya ruwan nan madalla daga ina ka Yauwa kawo daga gida nake. daga gida Dama. to kaga kai matsona zauna ba gane shi ba A na dan wajen gane na ne kai girman dan mutum ba wuya. wa yau da gobe ta wuce wasa Gaskiya ne yau da malam. gobe ta wuce wasa ina jin ka Yauwa baba. Dama na ce kai in za ka yi magana ka yi min da karfi ka san dai wannan ko in ma baka san tarihi ba ban ji sosai ta wannan kunna ina jin ka yauwa baba dama na zo na faɗa ma ne maganan yaran nan.